ga abu da me yake faruwa ne? Da Allah ka tsaya kai mun bayani me yake faruwa. Dan Allah kai dai ka zo mu shiga ciki. Kaga. Shiga cikin mu magana. Dadi yaushe ka shigo gidan? Na kuka je ne? Mun je shopping ne, kaya sun yi ƙasa. Ya ne? Ya gajiya? Ya kake? Ya gida? Ya aiki? Wallahi alhamdulillah. Lafiya nan kaka? Wallahi na zo kamfanin nan ne. Na yi fakin mota na a can. Sai na yangi motan ka. Sai na ce bari in zo in jira ka saboda dama ina son ganin ka. Wallahi ina so mu yi wata magana da kai. Ba damuwa. Amma in ba damuwa ina so mu shiga mota mu yi magana. Bismillah. Tana da mafari bayyanta bai tafka koyarwa. Jira. Kan uba abokina irin wannan kayan arziki haka? Ai Abida, yar arziki ce. Ina gaya ma abokina. To ai ni gano ne ba jiyo ba. Ba irin wancan matar taka can ba. Karfe ka Kaji ma manajan ya ce shi bai san da magana ba. Kuma san kwata-kwata ma ba wajen sa je ba. A'a, dole dai akwai abin da yake shi. Akwai dalilin zuwansa. To wannan aikin yana gurinka. Muna so mu san dalilin haka. Gaskiya ne, dole mu binciko dalilin da yasa ya je kamfanin don saboda ruwa baya tsami banza. Dole akwai. An kai da diga sakonka. Sakatariya, ko zama ba za ki bari in yi ba? Ai hakuri dan kai da. Menene a ciki? Takarda ce daga wani durkusasshen kamfani yake neman bashi daga kamfanin mu. Anya ko wannan ba su ne suka zo suka cika mana office last month ba? Eh su.